Barka dai. Yawwa barka. Yawwa. Kana hutawa ne? A aiki nake. Bari mu dan zauna. Wannan rigar naka nan ta min kyau. Yanzu da auduga kai ta? A da garin katako kai. What? Da kalman nan da su ma suke. Yanzu nan daga China suke ne? Wallahi. A daga Thailand ne. An bi da karfi ne ji ma to. Kai kan tambaye ka man. Ina ji. Kai kan mahaukaci ne? A daga juji nake. Daga juji kake. Bari zan baka magana.